ban san abin da yasa kike so ki watsi da kambun da yan mata suke wawo sansansa ba alhalin ke kin samu a tsawon. Idan kai ne namijin da zaka dinka mishi to bana so a kai kasuwa, idan ma bacci kake to ya kamata kai sauri ka. Ya sani mana tunda baba ya nemi ya zo kuma ya zo sun yi magana. Wata magana suka yi? Yanzu na umma ta gaya min baba yana dawowa gidan nan, in kula da kaina kar in yi dogon bacci, in yi kafa da duk abin da zan yi. Wani abu ya faru ne? Wani abin a sha mahaifi na aikata a wannan duniyar da kika ɓoye kika ƙi sanar da ni har sai da lokacin aure na ya zo sannan aka saka wannan kan. Masu iya magana na cewa duk nisan gari tabbas tafiya tana kawo ƙarshen sa, haka zalika inda jirgi ya je sannu a hankali agwagwa ta kan isa gurin. Ana bikin ɗan labiri na Tanimu ya sako kai, an bi dare an bi rana, wato dare da rana faduwa da tashiwa, tabbas ganin cewar ya dakile kowa daga ganin bibiyarta. Wannan ne ba shi damar cewar tabbas yana da wata mummuna aƙida a cikin zuciyarsa. Bayyana dalilinsa ne kadai ya sa kowa ya kasa gane inda ya dosa. Ita ko tasa tana da aƙida da kuma kudurin abin da take so ta cimma. Wata da Zara. Dan Allah ki daina in wasa kike yi, ba na son irin wannan wasa. Dan haka ina son ka sani ba na son ka. Ko mafarki ne an ɗaura min aure ni da kai, idan na farka sai na kwanta auren na tsine mata so 100. Kada ki ce haka. Shi haƙuri yana da fa'ida. Duk mai haƙuri yana tare da sauƙi. Idan haka ne to ya sanar da ni ita mana. In dai tana kan shari'a, ni da kaina zan haƙura. Na lura mafi yawan mutane sun ɗauka kuɗi kawai shine rayuwa. Kaga malam, me ba wa'azi na ce kai mun ba. Ai da a ce ta sani cewar sabon ka ne, Amina sai ta tara min jama'a ko kuma ta min wankin babban barko. Ina nufin yanzu an yanta ni, aure kawai ya rage tsakanina da Amina. Ina so ka haƙura da yarinyar ka rabu da ita. Ka nemi wata mana. Ka yara na a gari Umar kamar leda fiya wuta. Ka samu daidai da kawai da za ku yi rayuwa ka huta da wannan abu. Baka san yadda nake son Amina a zuciyata ba. Kisa haka kika faɗa min wannan kalma. Mai kallo ne kadai zai iya bambance tsakanin zare da abawa. Wannan shirin ya zo da sabon salo, rashin mutunci, cin amana da kuma soyayya ba inda bugiranta yake ba. Wata da Zara. Samar da labari Tasi Ladan, tsara labari Musa Ibrahim Kyaure, daukar nauyin shirin Usman Baban Gandu, wanda ya shirya shirin Aminu Lash, mataimakin mai bada umarni Mustapha Masoyin Baba, bada umarni Ibrahim Bala. Wata da Zara. Yaushe kake ganin ya kamata ka raka ni mu je gurin naka? Maimuna ba ta son ka, kuma kai ma ka san hakan. Ina son Maimuna, san da ba zan iya daina jinta a cikin raina. Akwai matsala yaya? Sabuwa ce ta kunno kai ko wacce na sani ta a baya. Hashim, ko da HIV ce za ta kama ni akan Amina, ba za ta kama ni a banza ba. To, Umar ka kwantar da hankalinka, kamar ka samu soyayya Amina. Yaya? Wannan kuke so ku gaya min dangane da kamata da Amina?